zuciyar na faɗa ta raban kin ji da ji ki tsaya kar na nuna ki bi ni ki ce kin ki kwabarta nake zuciyar na faɗa ta raban kaji da ji ka tsaya kar na nuna ka bi ni ka ce kaki ruwan sama in ya sauko ya kan bugari ina tafanai Yusuf ko cikin kudiri so ne ya taɓan kalbina ya sani mari na yunkula sai in fasa kar in yi bari ga zuci tana yasa so ba a yi mai wasa cikar kudiri na amsa musade da ke kamar jagora ki bi ni muje a ran kike buɗe shafi tsakanin aje da ke nufi yin lissafi ya zan yi guje ɗauko ƙudurin kalbinki fitar su waje yau san ke na bunƙasa da gaske na ɗaura sa kin yarda da in mun zauna zan lura da ke kwabarta nake zuciyar na faɗa ta raban kin ji da ji ki tsaya kar na nuna ki bi ni ki ce kin ki kwabarta nake zuciyar na faɗa ta raban kaji da ji ka tsaya kar na nuna ka bi ni ka ce kaki